Barka ku da warhaka. To ina masu fama da matsalar gashi, ina wanda gashin su ya zube, ina kuma masu son tsawon gashi, ina masu son gashin su ya baki, ina masu son gashin su ya tsintsi yayi kyau. Ga wasu abubuwa da za ku haɗa da za ku gyara gashin ku kamar yadda kuke so yayi tsawo, yayi baki, ya ƙara kyau, duk yayi zube wanda yayi ya dawo ya koma kamar balarabiya in gaya miki. Na farko dai kun ga an kaɗa ƙwai guda ɗaya cikin kofi ana juya shi, gashi nan dai kuna gani ana juya. Bayan an sa wannan da kuke gani a cikin ɗayan kofin ita ce madara dai wadda kun ka sani ta ruwa. Inda sai kun samu lemon, wannan shine lemon, lemon tsami na turawa. To shine za ku yanke gida biyu, idan kun yanka sai ku matse ruwan ku zuba a ciki. Ya ku manta ku yi mana like, ku yi mana share, ku yi mana subscribe domin idan mun ɗaura bidiyon mu na gaba ku same shi nan take a sanar da ku. Yawwa masha Allah, kun dai ga yadda ake matsa lemon, yadda a cire ƙwallon ciki sai a zuba a cikin ƙwanmu da madara. Kun ga ɗaya ma ana matsewa. Abu ne mai sauƙi wanda ba mai wahala ba. Shi ma shi a cire ƙwallon ciki. Yawwa. Ga an zuba abu uku kenan ciki. Wannan shi ake kira olive oil. Idan kuka je inda ake sai da kayan islamic chemist din nan za ku same shi ma. Ga an haɗa abu guda kwai, madara da lemo sai kuma olive oil wuri ɗaya, ana haɗa su wuri ɗaya ana mix ɗinsu. To bayan kun yi haka sai ku zo ku shafa a gashin kamar yadda kuke shafa man shampoo, kamar yadda dai kuke wanke gashin ku gaba daya. Sai ku bar shi yayi wajen kamar minti 20 a kan ku kafin ku wanke da ruwa. Insha Allah idan kuna yi